Mujero. Action. Ko kuma haka ake ku shigo gidan mutane babu sallama? Cikin gidan nan ba zai ba kuma sun ba ki komai da aikin ki ne saboda an tsare ni kan aka tsana nan gidan. Yaya Aliyu lafiya? Akan ka muke muje. Suna wannan ƴan mu. Duk ba ma. Action. Sannan mana Allah ya kiyaye gaba. Ke tashi ki ban nan. Kaji ba, ai ba mutunci ne da Wallahi ka cuce ni mugu azzalimi kawai. Silent background. Action. Kai amma dai wallahi ka bata wayanka. Ki hakuri ki hakuri ke kuma mana. Kai ina yaban ka sallah za ka sa alwala. Wallahi babu abin da ya fasa. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wata tana yi. La ilaha illallah. Action.